Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga wani matashin dan TikTok da ake kira Abis Fulani. Abis Fulani ina fata wannan sako zai iso zuwa gare ka. Kwanaki kusan sau biyu naga kana bayani akan wannan littafin mai suna Shamsul Ma'ariful Kubra. Wanda na farko naga bayanin ka na farko da ka zo kai akan shi, kuma naga kai bayani na biyu akan shi, wanda daga baya kuma naga ka zo kai bayani akan cewa har an biyo comment section naka kana ganin aljanu ne ko abin da ya kama da haka. To shi a ka'ida na ilimi Malam Abis Fulani, a matsayin ka na dan jarida kuma dan TikTok wanda ka sama followers da shuhura abin da ya shafi TikTok, to ba komai ake ɗaukowa ka sa shi a cikin ainihin wani abu naka ba illa abin da ya kafa ƙwarewa a ciki. Shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan ko da kaga an rubuta an ce wannan littafin na aljanu ne ko na tsafi ne ko na menene, to bai kamata ya zama da cewa irin wa'annan littattafan kana kokarin kutsawa cikin lamarin su ba, sai ka tambaye malamai tukunna. Laysa kullu ma yuktabu sidqun, ba duk abin da aka rubuta bane gaskiya. Kaga wata kila a lokacin an ce maka wannan littafi ne na tsafi ko littafi ne na kaza ko littafi ne na kaza, to da ka ji haka sai ka je ka tambaye malamai. Ni dai kaga shi ina da shi, Shamsu Ma'ariful Kubra, kuma da yawa daga cikin abubuwan da ka faɗa babu su a cikin nan, babu su a ina a cikin nan. To shi mutum misali ko aljani ne misali, kai babu wanda zai yi littafi kuma ka zo kana kwandemin abin da ke cikin littafin nan bai ji daɗi. An fahimta ko? To saboda haka nan shi littafi kowane iri ne Abis Fulani idan ka ɗauka, ka tabbata cewa kamun kai bayani a kai ka tambaye ma abota littafin, wanda suka san littafin, wanda suka karanta littafin. To na gani an ce aljanu sun rubuto maka sun maka warning ko na gani ka sa a wannan ɗinka a ainihin TikTok ɗinka. Saboda ga dai Shamsu Ma'ariful Kubra, kuma Shamsu Ma'ariful Kubra nan akwai abubuwa na alkhairi da yawa a ciki, dan irin su sirrin Fatiha, irin su sirrin suratul ikhlasi, irin su ismullahi azam, irin su sirrin izawaka, irin su duk abubuwa na alkhairi. An fahimta ko? Littattafai irin wannan akwai wanda zaka tabbas na da wani dalasumai a ciki da aka yi wanda ya saba ma koyarwa addini, aiki da su bai inganta ba, kuma ba a rasa wani abubuwa kuma na alkhairi a ciki. An fahimta ko? Saboda wannan shine Shamsu Ma'ariful Kubra, kamar yadda kake gani gashi nan na sanya shi a cikin screen ɗina. To abin da zaka faɗa dai akan koma waye daidai gwargwado a faɗa alkhairi. La yuhibbullahu jara bi su'in min alqawli ila man zalim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ina fata wannan sako zai isan maka Malam Abis Fulani. Assalamu alaikum.